ya kamata a kira mu shine participation ne. A gaya mana ga outcome na zaman da aka yi na screening. Mataki na biyu after screening shine consensus. To wannan consensus fa da jam'iyya ta ƙasa ta ce a yi ba a fayi shi ba a jihar Jigawa. Mu a shirye muke mu dawo mu zauna a yi consensus. Amma ba za a ce ba shi kenan tari ya wuce kawai abin da aka yi an yi. Ba a yi abu ba kuma ka yarda cewa an yi shi. To kaga wannan ina ganin mutum bai yi wa kansa adalci ba. So wannan rashin sani ne, kuskure ne, ko kuma wata manufa ka yi don a yi wannan tantancewar. A gaskiyar magana ya kamata jagoranci irin na shugaban jam'iyya da ake da shi irin wannan a headquarter tamu ta ƙasa ya zamanto an yi translating irinsa a jiha da kuma local government. Domin rashin yin haka in aka samu akasi wallahi zai jawo wa jam'iyyar nan bakin jini. A masarautar gwamnati bata taɓa yin wata siyasa wadda take ta saba da siyasar da gwamnati take kai ba. Burinmu shine a samu shugabanci na gari, ba lallai sai ni kaina ba. Wallahi a yau in wani ya fito wanda yake ya fi ni dacewa, ni mai goya mishi baya ne, ni mu ci gaba har a kawo ga nasara yadda za a kawo wannan yanki a ɗauki ta ɓangaren ci gaba. Ranka ya daɗe, yanzu gashi ka shiga takarar kujerar majalisar tarayya wanda ta hada da ƙananan hukumomin Gumel, Gagarawa, Sulatan Karkar da kuma Mai Gatari. Zuwa yanzu wani hali ake ciki ne dangane da wannan ƙudiri naka na wakiltar waɗannan al'ummar ƙananan hukumomi? To alhamdulillahi, a gaskiya magana kowa ya sani cewa demokuraɗiyya is a process. Hanya ce da ɗaya take bin ɗaya. A lokacin da party APC ta fitar da jadawalin yadda za a yi waɗannan al'amura na zaɓe, ta ba da lokaci da cewa kowane ɗan ƙasa ya je ya sayi fom. Ta ba da lokaci da in ka sayi fom ga kuma lokacin da za a je a yi submit. Sannan a zamanta na sama da aka yi, wato ma'ana zaman da aka yi a lokacin da aka yi convention, sun tsara cewar gaskiyar magana suna so su rage rigingimu da sauransu. Don haka suna dubin option na samun consensus game da 'yan takarkaru. To don haka mu masu burin bin jam'iyya muka tsaya muka ga ita jam'iyya ita ce uwa, kuma duk abin da take so shi za muka kasance masu biyayya a gare ta. Jira lokaci, wannan lokaci da aka bayar na cewa kowa ya je ya sayi fom, ba ana ganin har lokacin yana so ya kure harkar maganar ka'idoji ba a gama yin ta ba, muna ganin lokaci zai kure. To wasu daga cikin mutum da yake ba wanda ya ba da wata doka cewa kada dan takara ya je ya sayi fom, kowa ya je ya saya. Ofishin jam'iyya a shirye yake da cewar duk wanda ya zo inda ya cancanta zai sayi fom ya je ya cika ya dawo da shi. To a lokacin mu a jihar Jigawa, mai girma gwamna ya kawo kwamiti tun daga kowane level. Na farko dai dama an ce duk da ya rubuta takarda ta expression interest a local government ɗinsa ta haihuwa, wanda muka bi wannan tsari muka je muka kai. Ni dai daga mazaɓar ta Gumel, Gagarawa, Mai Gatari, Sulatan Karkar, mun kasance kusan mu 8 wanda muka nuna expression of interest. To bayan lokaci ya ƙare 24 hours aka bamu nan yi wannan, kuma duka muka cika wannan ka'ida. Bayan wannan jam'iyya ta sake fitar da ko da yake ta hanyar kira a waya aka sanar da mu cewa za a yi screening. Kamar ni a daren da za a yi screening aka buga min waya aka ce da ni gobe in je screening a Kano, inda za a cancanta takarduna na cewa shin na cancanta, ni dan jam'iyya ne, na cancanta in yi wannan takarar da sauransu. Aka yi wannan kwamitin ya kai ma uwar jam'iyya ta jiha. To dukkan mu mutum 8 nan kowa ya je wannan kuma tantancewa ta zamanto mu a gaskiya yadda muka gani ƙarƙashin jagorancin shugaba wanda yake gogaggen ɗan siyasa ne kuma ya san abin da ake kira adalci, shine Sardaunan Gumel. Aka gama aka rubuta report aka kai Dutse, wato headquarter ta state. So a state su ma suka ɗauki lokaci na cewar mutane daga cikin waɗanda aka cancante su zo su yi wannan tantancewa ta jiha. Mai girma chairman da shugabancin jam'iyya sun kafa kwamiti wanda a zama a gidan gwamnati, wanda yake manya-manyan shahararrun mutane waɗanda duk duniya ana ba su girma suka kasance 'yan wannan kwamiti. Muka yi screening, aka kalli takardunmu, aka karɓi takardunmu, aka mana tambayoyi wanda ya dace, muwa muka yi bayanai wanda ya dace. Abin da aka tashi ga wannan kwamiti shine da an gama maka kawai ka tafi.
To a gaskiya magana tun daga wannan tafiya da muka yi babu wanda ya ƙara mana magana na cewa ka cancanta ko baka cancanta ba me ya faru. Tsari da ake kira consensus, abin da ake nufi consensus sai kai ka zo ni na zo mun zauna tare mun fahimci juna. Idan na tabbatar da ɗan takara A ya fi ni cancanta wallahi nan take dama ita siyasar ba wai a mutu ko a yi rai. Ba na cikin tsari na jam'iyya bin jam'iyya ko siyasa na a mutu ko a yi rai. Da in san kai da kanka za a gaya ma ga hujja wane ya fi ka dacewa ya tsaya a wannan kujerar don haka ka yi haƙuri ka bar masa. Akan haka za mu yi dukkan mu shine tantancewa kaga wannan shine consensus ka saurare ni na saurare ka tsakanin yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya da mu yan takara mun yi magana mun fahimci junanmu shine ake kira consensus wanda daga ƙarshe muna expecting za a ba mu takarda mu rubuta cewa mun sa hannu cewa wannan abu yayi to a gaskiya hakan ba ta samu ba to dalilin wannan ne yasa naga cewa tun da ban yi ƙasa a gwiwa ba na bari lokacin da jam'iyyar ta ƙasa ta ce a je a sayi fom ya wuce ba sai na je na cika fom ɗina na kuma kai ajiya duk abin da ake bukata na submission daga kan credentials membership na political party activity ɗina a political party including maganar biyan kuɗaɗen samun shiga na jam'iyya duka na tabbatar na biya kuma komai nawa ya daidai aka duba aka ce wannan abu ya yi. To wannan adalci da gani a nan national headquarter wallahi abin alfahari ne gare ni kuma abin alfahari ne wannan Najeriya. To amma kuma kamar kafin wannan an ga wani list da yake zagayawa haka an gama fitar da 'yan takara ko an yi maslaha kamar an riga an gama. Wani abu ne ya canza da har za a zo a yi tinke wato ƙato bayan ƙato haka ko kuwa? Kasan abin da ake kira participatory democracy. Mai da na gaya maka lokacin da muka gama zaman tantancewa ya kamata a kira mu shine participation a gaya mana ga outcome na zaman da aka yi na screening. Mataki na biyu after screening shine consensus. To wannan consensus fa da jam'iyya ta ƙasa ta ce a yi ba a fayi shi ba a jihar Jigawa. Gaskiyar magana ke a yi consensus ba domin ba a haɗa mu wuri ɗaya ba kowa a ji albarkacin bakinsa kowa shugabannin da suka yi tantance kowa su faɗi cewa wane bai dace ba. A cikin mu mun san kanmu ƴan uwan juna muke ƙasa ɗaya muka fito. A cikin mu duka da muka yi mu mun sani akwai waɗanda mun tabbatar ma'aikatan gwamnati. Ni ɗin nan tun da yake ni tsohon ma'aikacin hukumar 'yan sanda ne wanda har na kai matsayi irin na DIG. Takarda ta farko da na fara mika a jam'iyya shine retirement letter ɗin. Abin da nake tunani shine a screening na farko ma waɗanda suke aikin gwamnati ya kamata a fara tambaya sun bar aiki ne? In ba su bar aiki ba akwai ka'idoji da ake bi na wanda bai bar aiki ba ya biya wasu kuɗi in lieu of notice. Tun daga wannan da sai an wahal da su. Ni na san a cikinmu akwai wanda ya ma'aikacin Federal Inland Revenue Service. Akwai wanda na sani cewa ma'aikacin Najeriya Custom Service. Kuma sai da muka je har matakin ƙarshe na screening a jiha. Kuma aka nuna sun yi qualify. So wannan rashin sani ne kuskure ne ko kuma wata manufa ka yi don a yi wannan tantancewar a gaskiyar magana ya kamata jagoranci irin na shugaban jam'iyya da ake da shi irin wannan a headquarter tamu ta ƙasa ya zamanto an yi translating irinsa a jiha da kuma local government. Domin rashin yin haka in aka samu akasi wallahi zai jawo wa jam'iyyar nan bakin jini. Ita wannan jam'iyya kafin mu shige ta mun riga mun ga manufofinta. Manufofi ne na alkhairi. Mun ga irin canje-canje da shugaban ƙasa ke kawo a ƙasar nan nake. Idan muka bari son zuciya ya zo aka hassila mutane aka yi musu tilas akan abin da ba shi suke so ba to hakika za a ji kunya mu kuma mun tsaya tsayin daka kuma mun shigo jam'iyyar nan zama daram dam ba za mu fita ba kuma muna cikin masu kuduri na alkhairi da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da sauran 'yan majalisu tun daga kan sanata da wanda duk aka tsayar a jihar Jigawa mun dawo da tiket ɗinmu na APC a majalisu da shugabanci na jiha da shugabanci na ƙasar nan. Wannan shine kudirin mutanen da suke bibiya ta da suka kira ni da fito in wannan fafatawa na neman wannan takara. To yanzu wani hali ake ciki tunda har gashi ka sayi fom ka biya ka cike har ka miƙa kuma ka shiga wannan zaɓe da za a yi na tinƙe. Yanzu wani hali ake ciki? To wannan hali shi ne
In tabbatar muku da cewa mu dai mun samu adalci a national headquarters. An karɓi fom ɗinmu, an tabbatar mana, an duba activity ɗinmu na zama 'yan jam'iyya, kuma duk abin da ake bukata an ce yayi, an bani acknowledgement copy. Yanzu haka yana tare da ni, yanzu muna jiran the next level, wanda yake ko dai a zo a yi screening a national again, ko kuma mu koma jiha domin a yi primary. A shirye nake, mutane na sun ce sun shirya, jira na suke kawai a zo a yi primary. Allah ya ba mai rabo sa'a. To yanzu uwar jam'iyya ce take da alhakin ta kira ku a zo a yi wannan 'yar tinke, ko uwar jam'iyya ta jiha, ko kuma daga wanda wuri kuke tsammanin kiran, kuma yaushe, aina kuma? Ai akwai abin da ake kira honesty. Fom ɗin nan na jam'iyya ai na national headquarter ne, ba daga state aka buga shi ba. So duk abin da national ta faɗa dole ne jiha da local government su yi biyayya gare ta, saboda jam'iyyar nan guda ɗaya ce. Shugabanta mai girma Profesa Ilwata Nanwe shi yake jagorantar ta, kuma duk abin da ya ce a yi. Kowa ya ga irin bidiyo da yake faɗa cewa a je a yi consensus, idan ba a yi ba, in ta kama sai an yi firamare a yi firamare. Yanzu kenan kai da mutanenka Gublawa kuna nan akan bakarka na cewar a je a yi wannan primary election din. Gaskiya ne. Amma menene burinka ga Gublawa idan a wannan al'amari ya tabbata ka samu wannan kujera ta wakilcinsu? Waɗanne ƙudura-ƙudura kake da su akan su Gublawan? To, masarautar Gumal dai kamar yadda ka sani, masarauta ce wadda take mai biyayya ga shugabanni. A sani na, tun daga rayuwata, kuruciyata, tun daga kan jam'iyyar NPN zuwa yau, a masarautar gwamnati ba ta taɓa yin wata siyasa wadda take ta saba da siyasar da gwamnati take kai ba. So mu ba za mu bijire daga wannan tafarki da iyayenmu suka kafa mu a kansu ba, kuma muna nan tare da su. Kuma burinmu shine a samu shugabanci na gari, ba walle lalle sai ni kaina ba. Wallahi a yau in wani ya fito wanda yake ya fi ni dacewa, ni mai goya mishi baya ne, mu ci gaba har a kawo ga nasara, ga yadda za a kawo wannan yanki a ɗauki ta ɓangaren ci gaba, ɓangaren samarwa da matasa aiki, sana'o'i ga iyayenmu da 'yan uwa, kamar harka ta gona, ilimi nagartacce, da kuma dukkan wani tsari da zai canza daga halin da ake ciki na ha'ula'i. Tunda a yanzu in je katar da Gumal ba a san mu ba a san mutanen matasanmu da irin harka ta shaye-shaye, da irin harka ta ɗaukan makami suna baran da siyasa, wato ma'ana banga. Amma yanzu sun zama sun koma shaye-shaye, ko ba wani abu ne ya kawo wannan, wallahi rashin aikin yi ne. Alal misali, ina daga cikin kudirin da nake da shi, da in je majalisa zan kawo shi ta ba da kuɗi, ba wai kawai ga mutanen masarautar Gumal ba inda nake wakilta a Najeriya, tunda in mutum ya shiga majalisa, in dai kai sa a bil ɗinka ya samu shiga, zai zamanto ya taɓa ko'ina. Kamar ni tsohon ma'aikacin police wanda na yi aiki a jihohi daban-daban, ai ina ganin na ga irin matsaloli irin waɗannan na matasa wanda yake abin. Yanzu misali, abin da yake faruwa a Kano na daba, kwacen waya da abubuwa da dama, mun zo mun yi lissafi, mun yi analysis, mun gano cewa rashin aikin yi ne, da kuma abandonment, a bar yaro ba sakaka ba abin yi, shi yasa ya shiga irin wannan aiki. So kuduri na in mu samu magoya baya a majalisa da za mu fitar da wata doka da za ta ce, misali, idan yaro ya fito ya gama secondary school, lokacin da zai zauna a waiting result, kafin a ce na waye ko neko ta fitar da takarda, ta fitar da sakamakon result, a ce daga fitowar is automatic, gwamnati za ta ɗauki nauyin yaro na skill acquisition. Maganar skills acquisition a yau na farko shine computer appreciation knowledge. Mafi yawanci yaran mu suka sai ga yaro ya gama makaranta shekara 3 yana zaune, duk lokacin da ya rubuta jarabawa jam ya ci 140, ba zai samu admission zuwa university ba, sai jira sai wata shekara. Wani ya ƙara ya ci 160, wani har ya zo ya gaji, shekarunsa ba su zo su wuce. Da kake zamani ga wannan yaron shine kawai da ya gana ba. Yan siyasa sun ɗaukansa suna yawo da shi, suna bashi mukami, yana shaye-shaye, ana bashi wani 'yan kuɗaɗe. To idan aka samu bil da za a ce an yi straight ahead, kana gamawa sai ka je kayi wannan kwas na koda wata 3, skill acquisition, wanda yake kamar da faɗa computer appreciation ya zama to compulsory on all. In muka yi haka duka yaran mu za su zama computer literate. Rubuta jam din nan zai zama very easy for them. Za su samu yadda da sun rubuta za su ci jarabawa. Ko wajen neman aikin gwamnati kamar police da ake nema, ni na je na sha conducting exams ga 'yan sanda da take CBT. Wasu yaran mu in suka je rubutawa kawai zuwa za su, in an ce start, ba su ma san inda za su taɓa computer ta start ba, bare su opening
su sa sunansu da exam number ɗinsa ba su cika objectives ɗin waɗannan. Ba su iya ba, kuma ana ji ana gani. Sai yaro ya faɗi jaraba ya zo yana cewa ai ya faɗi jaraba sai dai a zo a taimake shi kawai haka nan let my people go ya je ya shiga aiki.